Ilaj and Company International Limited da yake jihar Kaduna kamfani ne da ya shahara wajen ƙoƙarin fitar muku da ingantattun kayan gona kamar masara da shinkafa wanda ɗan adam yake amfani da su domin jin daɗin rayuwa. Kamfanin Ilaj yana ƙoƙari wajen kawo muku tsaftataccen garin masara wanda hannu baya taɓa shi daga injin sai tukunyar girki. Katafaren kamfanin ya tsaya tsayin daka wajen samar da tsaftataccen muhalli, tsaftatattun ma'aikata ga kuma tsaftataccen zubi don kiyaye lafiyar al'umma. Bangaren shinkafa kuma Ilaj and Company International Limited sun samar da shinkafa mai suna Legend Rice. Shinkafar Legend tana da kyau, fari tas ga auki, in an dafa ta ba ta cabewa. In ba shinkafar Legend bace to ba za ta yi daidai da shinkafar Legend ba. Ita ma shinkafar Legend tana nan a cikin tsaftataccen mazubi. Shinkafar Legend alfaharin al'umma, farin cikin iyali. Ilaj and Company International Limited yana nan a Road AA Sobawa a nan Tollgate da ke kan titin Zaria jihar Kaduna, ko ku tuntuɓi lambobin wayar mu kamar haka: 07019191919 ko 08022288055 sai kun zo.